idan ka ɗauko ruwa kuma yanzu kuma ka buɗe rigima tsakaninka da Allah. To lokacin da ka buɗe rigima tsakaninka da Allah fa ba za ka fita daga waccan ba, shi ma kuma mai ruwan yana bin ka ruwa, sannan kuma gashi ka saba Allah. Zaka ni bana baka shawara akan ka je ka ciyo kuɗin ruwa don ka ware wancan matsala, don matsalar ruwan ta fi matsalar wancan. Ka dai wani tunanin, ka wani lissafin, ka sake aunawa. Na tura masa addu'an Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace ka je kai ta wannan wuri, in kai isha kai shafi'i da wutiri duka rufe wani zauren hira da wasu Facebook duk rufe su, labaran duka kowane labari rufe shi, yanzu kai ba labarai jin labarai ne a gaban kawa. Ka je ka tinkari wannan addu'a, ina tabbatar maka in dai da gaske ka tinkari wannan addu'a wallahi ba za ka yi sati ba sai Allah ya kawo maka mafita. Ban taba gayawa wani addu'an nan ya je ta bil haqi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ya ce ai malamin na addu'a da ka faɗa, yace wallahi da na fara ta ce a cikin kunci nake sosai, ba su suka da damuwa iri iri. Ce amma wallahi da nazo in ce karfe 10 na kwanta bacci, wajen karfe 3 sai in tashi in shafi'i da wutiri in zauna in kalli gabas in ta karanto ta Allahumma kfini bi halalika an haram